Benin ta kama wasu 'yan uwanmu 'yan Nijar akan wani dalili na yin kasuwanci ba bisa da ƙa'ida ba. Sun ce sun kama su da hada-hada ta kasuwanci wadda ta huce ƙa'ida ta ƙasa, abin da ya kai wajen 180 miliyan da faransa sefa wanda an kama su da su. Sannan kuma an sa su gidan kwaso mutum 8, an sa su gidan kwaso tsawon katmuwa kusan mutum 8 an sa su gidan kwaso har tsawon wata 4 kenan. Kuma sannan da dukkanin alamu an ce duk abubuwan da an ka samu gare su za a amshe, kuma sannan aza musu tara ta jika 500 a bisa yadda kotun ƙasar su ta bada. To shine muke kira da 'yan uwanmu 'yan Nijar, duk da kowa ya san harkar kasuwanci ta duniya akwai ƙa'idodi, akwai dokoki. Yana da kyau mu dage mu nutsu mu bi dokokin da mun ga ƙasashe ko wace ƙasa ta aza dokasta, to mu yi hankuri mu bi dokan nan. Shine kawai abin da ya fi mana. Kada mu zamto muna yin kasuwanci ba bisa da ƙa'ida ba, daga baya a kama mu ga ai muna walaƙanci, an tozarta mu. Wannan ba shi bane. Yana da kyau kowane shi nutsu da sana'a da shi kai. Wanda yake sana'a wadda ta kai wajen 180 miliyan, amma ba zai iya bin hanya wadda ya kamata shi yi ta ba.